amma su suna tunanin kila wata na su kawo da harkar har yanzu ba su daina wannan tunanin. To amma sun yi kuskure wajen cewa ba su san me harkar ba, har yanzu ba su san me harka ba. Sun ɗauka abu biyu ne harka, mutum da gini. Wane shine harka, in ba shi kenan, wancan ginin shine harka, in an rusa shi ke. Su ba su san harka ruhi ne ba wanda ke raya zukata, shi kuma wannan ba a harbe shi da bindiga, kuma buldoza ba ta ganin shi ballantana ta rusa shi. Shi yasa suke ta mamakin yana haɓaka suna harbin shi, yana haɓaka suna ta harbin shi, ba su san abin da suke harba ba. Kamar kai ne ka ce bai sai za mu kaddara ma, barin baka wani dan misali ma na abin da in ka harbe shi ka bata lokaci, ko ka ɗauko takobi ka dunga saran iska, ka ce iska na yana ta bugawa bibbi kai ka dunga harbe shi da bindiga, to ya dame ka da bugawa bibbi. In ka kai harbi zaka ji tsit ka ce haba iskan ya harbu. Iska fa kenan wanda take ta jiki ce, to ina ga ruhin da shi ba jiki bane, ruhin da shi ido baya gani ba kuma ajin ma yadda yake bugawa. Kaga shi ruhin nan ba a yakan shi da bindiga, yawa. To shi kuma ba su san shi wannan abin ruhi ne ba, shi kuma ruhi baya yakwa da bindiga ba. Su saboda haka suna nan suna ganin cewa in suka ga gini sai su ja su rusa gini.